Shin ka san ta yaya za ka samu wannan zazzafin fim ɗin ba tare da ka je gun mai turi ka biya ko sisi ba? Za ka same shi free ne kuma ba tare da ka shiga inda ka biya kuɗi ba a ce za a turo muku fim. Amma ka sani dole ka sa wani password wanda password na ya kasance guda 6 ne. Wannan fim ɗin sunansa ɗan sanda Gabar Sin wanda wannan babban jarumin mai suna Fawon Kalyan ya fito a ciki. To idan kana buƙatar sauke wannan fim ɗin a cikin wayarka, wato kana da zaɓi biyu kacal. Ko dai ka tsaya kalli wannan bidiyo gaba ɗaya, wato shine inda za ka san ta yaya za ka samu password ɗin, ko kuma ba za ka iya sauke wannan fim ɗin ba. Domin password ɗin da muka muku daban-daban ne ba wai lokaci ɗaya ba. Wato da za ka shigo zuwa cikin wannan application ɗin, za ka zo nan ka nuna download. Wato idan wayarka tana da service zai sauya wuce, da kuma wayarka ba ta da service kamar yadda waya na ba shi da service sosai, zai dan ba ta ma lokaci kaɗan ba sosai ba. Wato da za ya kawo ma nan, za ka sa password ɗin kamar haka. To gashi nan za mu sa password ɗin kamar haka. To da za ka sa password ɗin kamar haka, kawai sai ka zo nan sai ka danna enter. Kamar da na gaya muku, password ɗin ya kasance guda 6 ne kacal, ba wai da yawa ba. Da za ka danna enter zai dan ma lokaci kaɗan wataƙila, don kuma wai kana sauri zai wuce ma kamar haka. Wato zai kama fuska kamar haka da still. Wato bayan ya kama kawo ma za ka zuwa nan ka danna download. Wato da za ka zo nan ka danna download, kana zaɓi biyu ne shi ma nan kacal. Za ka iya tsaya ka kalli bidiyon a cikin application ɗin, kuma za ka iya saukewa ta wajen wani ɗan ƙaramin aro ɗin. Wato nan ne inda ka danna sai ka sauke fim a kan wayarka. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Idan wannan shine zuwan ka na farko idan wannan channel mai albarka, ina roƙonka kada ka wuce ka manta ka danna alamar subscribe ba, kuma sa'annan ka danna alamar sanarwa ba, domin hakan da kuke yi shine ke tabbatarwa tabbas kuna son bidiyon da muke kawo muku. Kuma sannan duk wani mai tambaya zai iya mana ta comment, ko kuma ya biyo mu ta group WhatsApp, ko kuma ya biyo mu ta number mu na WhatsApp ya mana magana. Insha Allah za mu ba shi amsa daidai yadda muka sani, kuma za mu ba shi amsa inda ya kamata insha Allah. Wato wannan fim mai suna Gabar Sin fim ne wanda gaskiya ba wai karamin fim bane, babban fim ne wanda wannan fim din a shekarar da aka yi shi an samu kuɗi da shi sosai ba dan kaɗan ba, domin yana daga cikin fina-finan da daga ƙungiyar wato ko wance kawo Indiya kuɗi sosai. Domin afton da ya fito a fim din ba wai karamin afto bane, suna afton Fawon Kalyan. Wato Fawon Kalyan ya kasance shi ma tsohon afto ne wanda ke fina-finai a Indiya, kuma sannan babban jarumi ne wanda gaskiya in yi fim zai walace fim din shi bai kyau ba, gaskiya yana da wahala. Zai walace fim a ce bai kyau ba. Yana daga cikin manyan afta ɗin su NTR, Ramcharan, Allu Arjun. Wato da yana daga cikin ko in ce muku ma tun ma ya fi su ma, tun da yawanci shi ma ana yin sosai, kuma da aka fim din shi a gaske a sinima sai an samu riba sosai ba wai ɗan kaɗan ba. Wato shi na ga ya kamata a ce kuma ban muku a baya ba, na ga muku wannan shahararren fim ɗin domin kuma ku san baɗa kallon sa yadda ya kamata. Amma majority matsalar take faruwa da mu da ku ɗaya ne, ba ku so ku tsaya kalli bidiyon mu daga farko har zuwa ƙarshe, kuma sannan wasu daga cikin ku ba su fi so su like ba kuma su subscribe. Amma kuma hakan ne kawai yake sa muke jin daɗin kawo muku bidiyoyi akan kai, kuma muke kawo muku bidiyoyi ya kamata yadda ya kamata, kuma a koda yaushe muna sa zaman kawo muku bidiyoyi guda 2 a kullum insha Allah. Fim guda 2 masu kyau, kuma ba wai marasa kyau ba, masu kyau sosai, kuma sabon fassara wanda ku ji daɗin sosai. In Allah yadda mu kawo muku su kullum insha Allah. To idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, kai da ka manta da danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar sanarwa. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo haka. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Wato da yawan ku ina ganin ƙorafe-ƙorafen ku kuma muna dubawa. Wato mutane da suna tambaya na wai mukullin sirrin ba ma faɗa sai dai mu rubuta. Wato tabbas haka ne, mukullin sirrin kowane bidiyo da muke kawowa ba ma faɗa, muna rubutawa ne ko muna cikin bayani ko za ga mukullin sirrin ya ɓullo. Wato idan akwai biyu a kusa da kai ko karamar waya,
za ka iya ɗauka domin ka kwafi makullin sirrin. Wato makullin sirrin ba ma iya samun damar faɗa ne, amma kuma ai muna rubutawa. Wato kowane bidiyo da muka yi muna rubuta makullin sirrin sa ne. Wato bayan na tafiya za ka makullin sirrin na fitowa. Wannan ma fiɗin mai suna Izzar Mulki mun kawo muku shi ne shi ma tare da wani makullin sirrin sa. Kamar yadda aka saba za ka zo nan da ka sa sauke a nan, za ka danna kamar haka. Wato da ya wuce da kai zai kama inda ya sama sai ka danna password. Wato za ka antaya password ne wanda ya kasance password ɗin guda 6 ne, wanda za mu faɗe shi amma ba yanzu ba, sai a gaban wannan bidiyo sun zama faɗi password. Wato da za ka gama sa password ɗin sai ka zo nan da ka sa enter, ko shi ma sai ka danna kamar haka. Shi ma zai ɗan yi masa cin kaɗan, ba wai ya jima sosai ba. Wato da za ka gama sa password ɗin zai kawo maka fuska kamar haka. Wato da ya kawo ma shi kuma wannan fina-finan sun bambanta da wancan, domin wannan Izzar Mulkin ya kasance guda 2 ne. Gashi nan download 1, download 2. Da za ka iya ɗauko su a lokacin da ka dama kuma a san da kai niyya. Wato da za ka sa password ɗin duk guda 2 za su buɗe ma. Kawai abin da ya rage ma kawai ka zo nan ka danna download kamar haka. Bayan ka ɗauko wannan za ka yin back ne, shi ma nan ka zo kamar yadda ka ɗauko wancan, shi ma za ka antaya ne domin ka ɗauko shi kamar yadda muka saba ga muku a kowane fim. Za ka zo wajen ɗan arrow ɗin nan ne idan kana so ka yi downloading ɗin shi domin ka sauke a kan waya, nan ne ko inda ka danna. Idan kuma kalla za ka yi, za ka jira shi ne ka buɗewa sannan ka sanka makallan ka. Kuma sannan ku sani wannan na 1 ne ba wai na 2 ba. Na 2 za ku gan shi a ƙasan na 1, shi ma sa download. Assalamu alaikum masu sauraron, barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokacin na barka. Wato duk masu mana kofa-kofan ba sa kallon makullin sirrin, ba sa tsaya su kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe ne. Kamar da muke gaya muku, makullin sirrin ba ma faɗar sa, amma muna iya kawo shi ko bibbiyu ko guda 3. Za mu iya kawo muku bibbiyu guda 3 kenan za mu kawo, ko mu kawo muku 3 kawai mu kawo guda 2 shi kenan mun gama da shi. Wato wannan sharan fim ɗin ne na wannan babban jarumin naku, wato NTR, wanda na san da yawa daga cikin ku guda kun saba kallon fina-finansa, kuma ce kuna kallon fina-finansa, kuma sannan kuna matuƙar son fina-finansa. Domin actor ne wanda kowa India gaskiya ya iya action sosai, kuma sannan baya fitowa wai a ƙaramin fim sai babban fim. Kuma wannan fim ɗin mai suna Izzar Mulki, wasu da yawa sun kalle shi, wasu kuma da yawa suna neman shi amma ba su inda same shi ba. Wato shi ne ya kamata a ce mun kawo muku shi domin a tuna baya. Wato a kalli fassara Algaita, domin Algaita mutane ne wanda suka kasance tsofaffin masu yin fassara, kuma wanda sun iya fassara sosai a da kafin abubuwan nasu ya lalace gaba ɗaya, inda Sultan yanzu sun karɓe kambun. Domin duk fassarar ta fito a duk sati, kawai Sultan ne Algaita sosai bayan wata 1 ko wata 2 ma suke fassara, domin abubuwan nasu ne yanzu gaba ɗaya dai su da ta kawai dai. To idan wannan shine zuwanka na farko, kada ka manta ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum masu sauraron, barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Wato ainihin duk mai buƙatar wannan zazzabin fim ɗin, wato ya tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe domin ya san ta yaya zai ɗauko wannan fim ɗin domin ya san kama kallo a cikin wayarsa. Wato da fara kamar yadda ku sani, za ka zo na inda ka rubuta sauki a nan, ka ante hannunka kamar haka. Da za ka danna za ka ba shi 'yan sakanni kaɗan inda zai wuce domin sanin yadda ka ɗauko wannan fim ɗin. Dole akwai wasu code wanda za ka antaya, wanda wannan code ɗin in baka tsaya kallon bidiyon nan gaba ɗaya ba ka taɓa iya sanin ta yaya za ka san code ɗin ba, domin code ɗin muna kawo su ne kuma muna bayani a hankali. Sai ka zo nan inda ka sa password kamar haka, rubuta password ɗin kamar haka, sai ka danna enter. Wato da za ka danna enter kawai zai wuce da kai, sai kama wata fuska. In kama fuskar ita ma za ka an sa sauki a nan, dan za ka antaya hannunka. Wato bayan ka san kama password ɗin naka, wato da ka zo nan kawai sai ka danna sauki a nan. Ka danna sauki a nan, kana da zaɓi guda 2 ka ne kawai. Idan ka so ka tsaya kalla, idan kuma ka so za ka iya sauke bidiyon ka a cikin wayarka domin ka tura abokanka da 'yan uwa da nasi. Ka san ta yaya za ka samu wannan zazzabin fim ɗin ba tare da ka je gun mai tori ka biya ko sisi ba? Za ka same shi free ne, kuma ba tare da ka shiga inda ka biya kuɗi ba a ce za a turo muku fim. Amma ka sani dole ka sa wani password, wanda password na ya kasance guda 6 ne.
wannan fim din sunansa Dan Sanda Gabas Sin, wanda wannan babban jarumin mai suna Pawan Kalyan ya fito a ciki. To idan kana buƙatar sauke wannan fim a cikin wayarka, wato kana da zaɓi biyu kacal, ko dai ka saka kalli wannan bidiyo gaba ɗaya, wato shine inda za ka san ta yaya za ka samu password din, ko kuma ba za ka iya sauke wannan fim din ba, domin password din da muka muku daban-daban ne ba wai lokaci ɗaya ba. Wato da za ka shigo zuwa cikin wannan application din, za ka zo nan ka nuna download. Wato idan wayarka tana da service zai sauya wuce, da kuma wayarka ba ta da service kamar yadda waya na ba shi da service sosai, zai dan bata ma lokaci kaɗan ba sosai ba. Wato da za ya kawo ma nan, za ka sa password din kamar haka. To gashi nan za mu sa password din kamar haka. To da za ka sa password din kamar haka, kawai sai ka zo nan sai ka danna enter. Kamar da na gaya muku, password din ya kasance guda 6 ne kacal, ba wai da yawa ba. Da za ka danna enter zai dan kuma lokaci kaɗan kila, don kuma waya kana sauyi zai wuce ma kamar haka. Wato zai kama fuska kamar haka da still. Wato bayan ya kama kama za ka zuwa nan ka danna download. Wato da za ka zo nan ka danna download, kana zaɓi biyu ne shi ma nan kacal. Za ka iya sa ka kalli bidiyon a cikin application din, kuma za ka iya saukewa ta wajen wannan ɗan ƙaramin aro din. Wato nan ne inda ka danna sai ka sauke fim a kan wayarka. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko idan wannan channel mai albarka, ina roƙonka kada ka wuce ka manta ku danna alamar subscribe ba, kuma sa'annan ka danna alamar sanarwa ba, domin hakan da kuke yi shine ke tabbatarwa tabbas kuna son bidiyo da muke kawo muku. Kuma sannan duk wani mai tambaya zai iya mana ta comment, ko kuma ya biyo mu ta group WhatsApp, ko kuma ya biyo mu ta number mu na WhatsApp ya mana magana. Insha Allah za mu ba shi amsa daidai yadda muka sani, kuma za mu ba shi amsa inda ya kamata insha Allah. Wato wannan fim mai suna Gabas Sin fim ne wanda gaskiya ba wai karamin fim bane, babban fim ne, wanda wannan fim din a shekarar da aka yi shi an samu kuɗi da shi sosai ba dan kaɗan ba, domin yana daga cikin fina-finan da daga ƙungiyar wato ko in ce kawo India kuɗi sosai. Domin aftan da ya fito a fim din ba wai karamin afto bane, suna aftan Pawan Kalyan. Wato Pawan Kalyan ya kasance shi ma tsohon afto ne wanda ke fina-fina a India, kuma sannan babban jarumi ne wanda gaskiya in yi fim zai walace fim din shi bai kyau ba, gaskiya yana da wahala. Zai walace ya fim a ce bai kyau ba. Yana daga cikin manyan afta ɗin su NTR, Ram Charan, Allu Arjun. Wato yana daga cikin ko in ce muku ma tun ma ya fi su ma, tun da yawanci shi ma ana yin sosai, kuma da aka fim din shi a gaskiya a sinima sai an samu riba sosai ba wai dan kaɗan ba. Wato shi na ga ya kamata a ce kuma ban baku a baya ba, na ga muku wannan shahararren fim din domin kuma ku san baɗa kallon sa yadda ya kamata. Amma majority matsalar take faruwa da mu da ku ɗaya ne, ba ku so ku tsaya kalli bidiyon mu daga farko har zuwa ƙarshe, kuma sannan wasu daga cikin ku ba su so su like ba kuma su subscribe. Amma kuma hakan ne kawai yake sa muke jin daɗin kawo muku bidiyoyi akan kari, kuma muke kawo muku bidiyoyi ya kamata yadda ya kamata, kuma a koda yaushe muna sa zaman kawo muku bidiyoyi guda 2 a kullum insha Allah. Fim guda 2 masu kyau, kuma ba wai marasa kyau ba, masu kyau sosai, kuma sabon fassara wanda ku ji daɗin sosai in Allah ya mu kawo muku su kullum insha Allah. To idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka, kada ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar sanarwa. Mun gode, sai mun da bidiyo na gaba. Alaikum masu barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Shin ka san ta yaya za ka samu wannan shahararren fim din, wanda wannan babban actor mai suna Mahesh Babu wato ya fito a cikin fim din, wanda Sultan ya fassara, mai suna Kujiya. Amma fa ka sani dole sai ka san kan password guda 6 sannan ka samu damar san kama wannan fim din zuwa cikin wayarka. Da fara zaka zo wajen nan inda ka sa sauki a nan, ka san kama hannunka ka danna kamar haka. Inda zai dauki kaɗan sacin kaɗan, wato na 'yan sakanni ne ba tare da yawa ba, sai dan bata lokaci kaɗan na 'yan sakanni ne. To gashi nan namu ma zai wuce yanzu. To gashi nan dai har yanzu dai bai wuce ba, saboda bamu da sabi sosai yanda ya kamata. Wato da zarar an turo ka zuwa cikin wannan wajen, za ka ya ce ma sai ka sa password sannan zai wuce. To sai ka zo ka san ka password din kamar haka.
amma sai kun biyo mu a bidiyo mu na gaba zuwa ƙarshe, sannan za ku san wanne password za ku sa domin ku buɗe wannan bidiyo, kuma ku san ta yaya za ku san kama shi zuwa cikin wayar ku domin kuma ku shaƙe kallon fim ɗin. To da ka zo nan wajen sai ka danna enter kamar haka. Shi ma dai in baka da sabi sosai zai ma irin na wancan, sai ɗauke ka wasu 'yan sakanni kaɗan kafin a ce ya shige. To gashi nan nawa ma kuma sannan ya wuce da kai kamar da ke ga muku, kana da zaɓi biyu ne, in ka so ka ɗauko in kuma ka so ka tsaya kalla a ciki da yadda ka so, hakan shine za ka zai fi masu sauki a wajen ka. Abin da za ka yi kenan, in kana lokacin da ka yi tsaya kalla a ciki sai ka tsaya kalla, kuma ka yi lokaci ko sai ka san kamo shi da sun da ka samu lokaci ka shaƙe kallon fim ɗinka. To ainihin bayan ka gama san gama password ɗin zai ƙara ka fuska kamar haka, sai ka zuwa nan inda ka sa sauki a nan sai ka san kama hannunka kama, wato da za ka san kama hannunka inda yana muku wanda ka sa sauki a nan, to za ka zo wajen ɗan aro ɗin nan inda ka danna wato domin ka sauke, kuma ka so za ka jira shi ya gama satin ɗin zai hasu kuma fuskar fim ɗin sai ka buɗe ka kalla. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci na albarka. Da wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel mai albarka, ina hukunka kada ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar sanarwa, kuma sannan wato ka za ka kalli bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe, shine za ka san ta yaya za ka san password ɗin da ka san kama. Wato a zahirin gaskiya mutum bai taɓa sanin yaya password ɗin yake ba, dole sai ya tsaya kalli bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe, domin muna cikin bayani ne kuma muna kawo password ɗin a hankali ba wai faɗar su muke ba, kawai muna kawo su ne kai tsaye, kawai mutum zai ga san bullo mai sai sama biyu wa takarda kuma ya samu kama waya kawai kafa abinsa. Wato wannan fim ɗin mai suna Kurciya babban afton da ya fito ba wai karamin afto ba ne, mai shi babu ne, kuma yana da cikin wanda suka iya fim a Indiya sosai wanda ake ji da su, wato a matsayin aktawa kenan, wanda idan aka zo sinima za a haska fim ɗin su ana matuƙar samun kuɗi ba wai ɗan kaɗan ba. Shin ka san ta yaya za ka samu wannan zafaffen Indiyan? Wato wannan Indiya ne wanda gaskiya Indiya ne ya yi matuƙar kyau sosai ba wai ɗan kaɗan ba, amma kuma ba tana ɓata muku lokaci ba, za mu an taya zuwa cikin domin ka ga yadda ka sauke wannan Indiya a cikin wayarka. Da fara za ka zo nan ka danna sauke a nan, shine nan sauke a nan ne inda za ka danna. Wato idan wayarka tana da sabis zai wuce mata sauri, idan kuma wayarka ba ta da sabis sosai sai dan bata ma lokaci kamar yadda gamuwa na mai dan bata ma lokaci, amma ba dan kaɗan ba da yawa ba. Wato ainihin bayan ka zo ka danna sauke a nan, kamar da na gaya muku zai satin ɗan kaɗan zai kawo ma inda za ka sa wato password. Wato wannan fim ɗin ba ka taɓa iya ɗauko shi ba, ba tare da ka sa mukullin sirri ba, amma mu namu za ku gaya su kan wannan domin mu riga da mu sa mukullin password ɗin tun daga farko. Idan ka sa su ɗaya duk sun da ka shigo kawai za ka sha buɗe ne ba tare da ka ƙara maimaita mukullin sirrin ba, sannan sai ka jawo ƙasa kamar haka. Wato da ka jawo ƙasa kamar haka zai ka nuna ma wannan wajen mai suna sauki a nan, wato sai ka danna shi kamar haka. Zai kara ma satin kaɗan ba ta ɓata lokaci ba. Wato idan ya koma inda bidiyon yake, kana da zaɓi guda biyu ne kacal. Idan ka so ka kalla a cikin website ɗin, idan kuma ka so za ka iya sauke abinka a cikin waya domin ka san kama kallon ka. Wato idan ka so ka sauke a cikin website ɗin, wannan abin mai kamar arrow, wato nan ne inda ka danna domin ka sauke. Domin ka so ka kalla a cikin website ɗin, za ka jira gama satin ɗin ne sannan ka san kama kallon ka. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Wato ainihin kafin a ce mun gaya muku makullin sirrin da za ka antaya ka kalli wannan fim ɗin, ko kuma in ce da za ka antaya ka soke wannan fim ɗin, kada ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar sanarwa. Sannan idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, ina roƙonka kada ka manta na alamar subscribe sannan danna alamar sanarwa, domin hakan ne kawai kuke sa mana ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku sababbin indiyoyi kuma sababbi wanda suka fito a kan lokaci ba ta ɓata lokaci ba.
wato wannan indiya gaskiya za ku ji daɗinsa sosai, kuma sannan wannan indiya ya kyau ne matuƙa sosai. Kuma sannan idan akwai abokanka wanda suke buƙatar wannan indiyoyi yadda mutum zai ɗauko su kyauta ba tare da ya biya ko sisi ba, kawai ka anta mai link ɗin. Kuma sannan idan kana son ka shigo wato cikin group ɗin Telegram shi ma za ka iya antowa. Kuma sannan idan kana so ka anto zuwa group ɗin mu na WhatsApp shi ma dai duk za ka iya antowa. Wannan abun namu free muke yi, kuma sa'an nan muna yi ne domin nishaɗin ku kuma domin farin cikin ku. Wato hakan ne kawai ke sa mu faranta mana rai. Amma abin da kawai za ku iya faranta mana rai da shi shine kawai ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa. Wato kamar yadda nace zan gaya muku makullin sirrin sun kasance guda 6 ne. Wato wannan shine makullin sirrin da mutum zai sa, ba wai gaya muku zan ba, kawai zai rubuta ne a ƙasa. Mutum zai iya samun biyo takarda ya kwafa, idan kuma ya so zai iya kwafi a wayarsa wato wajen wani kira sai ya kwafin abin shi. To makullin sirrin ga su nan kamar haka, sannan ka sa wa'innan ma kamar haka. To idan ka sa wa'innan makullin sirrin sun cika guda 6 cif wato da ka antaya za ka sanka makullan ka kuma ka ɗauko shi ka sauke akan wayarka idan ka so, da kuma ka so ka kalla a cikin website ɗin duk dai zaɓin ku ne. Mun gode, sai mu haɗa a bidiyo na gaba.